Jama'a assalamu alaikum, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na yau. Wato shiri ne wanda yake kawo muku karatun littafi mai tsarki a cikin shekara guda a kulla yaumi. A ranar ta yau za mu yi karatu a cikin Sama'ila ta biyu Sura 23 da 24. Za mu bi sannu a hankali. Ga abin da take cewa, wannan ita ce maganar Dauda ta ƙarshe. Dauda ɗan Yesse shi ne mutumin da Allah ya ɗaukaka, wanda Allah na Yakubu ya zaɓa ya zama sarki, wanda kuma ya shirya waƙoƙin Isra'ila. Dauda ya ce, Ruhun Ubangiji ya yi magana ta wurina, saƙonsa yana kan leɓunana. Allah na Isra'ila ya yi magana, Matsaron Isra'ila ya ce mini, sarkin da yake mulkin mutane da adalci, wanda yake mulki da tsoron Allah, yana kama da harshen rana a kan girgijen alfijir, rana da take sa ciyawa ta yi kyalkyali bayan an gama ruwan sama. Haka Allah zai sa wa zuriyata albarka, gama ya yi mini madawwamin alkawari, duka kuwa a shirye yake zai kuwa kiyaye. Abin da nake bukata kenan, wannan ne nasarata, na tabbata kuwa Allah zai kammala shi. Amma marasa Allah suna kama da ƙayayyuwan da ake zubar, amma wanda bai taɓa su sai da bari in sake ɗauka, ku yi haƙuri. Amma wanda zai taɓa su sai da na wani ƙarfe ko da na māshi za a ƙone su ƙurmus. Ga sunayen jarumawan Dauda: Yosheb Basshebet daga Takemon, shi ne ɗaya daga cikin shugabanni uku, ya girgiza māshinsa ya kashe mutum 800 baki ɗaya. Wanda yake biye da shi a cikinsu uku ɗin shi ne El'azara ɗan Dodo ɗan Ahowa, yana tare da Dauda sa'ad da suka raina Filistiyawan da suka taru don yaƙi. Mutanen Isra'ila kuwa suka ja baya. Shi kuwa ya tsaya ya yi ta yaƙi da Filistiyawa har hannunsa ya ƙage, har bai iya ɓamɓarowa daga takobinsa ba. Ubangiji ya ba da babbar nasara a wannan rana. Bayan an gama sai Isra'ilawa suka koma wurin El'azara don su kwashi ganima kawai. Biye da El'azara kuma sai Shamma ɗan Agi daga Harod. Filistiyawa suka taru a Lehi, inda akwai wata gonar wake. Isra'ilawa kuwa suka guji wa Filistiyawa. Amma Shamma ya tsaya a tsakiyar gonar ya ƙare ta, ya kuma kashe Filistiyawa. Ubangiji ya ba da babbar nasara. Sai jarumawa 3 daga cikin jarumawan 30 suka tafi wurin Dauda a kogon Abdallam, gab da lokacin girbi. A lokacin kuma Filistiyawa sun kafa sansani a Kwarin Refayawa. Dauda yana cikin kagara, ƙungiyar sojojin Filistiyawa kuwa tana a Baitalami. Dauda ya ji marmari ya ce, kai, da ma wai zai ba ni ruwan rijiyar ƙofar garin Baitalami in sha. Shahararrun jarumawan nan 3 kuwa suka sheƙa a guje, suka ratsa cikin sansanin Filistiyawa suka tafi, suka ɗebo ruwa daga rijiyar ƙofar garin Baitalami suka kawo wa Dauda. Amma Dauda bai sha ba, ya zuba shi haɗaya a gaban Ubangiji. Sa'an nan ya ce, ya Ubangiji, ka tsare ni daga shan jinin mutanen da suka sadaukar da ransu, saboda haka bai sha ruwan ba. Abubuwan da jarumawan nan 3 suka yi kenan. Abishai ɗan uwan Yowab ɗan Zeruya shi ne shugaban jarumawan nan 30. Sa'ad da ya girgiza māshinsa sai da ya kashe mutum 300. Da haka ya samar wa kansa suna tare da mutanen nan 3. Shi ya fi shahara daga cikin su 30 ɗin, don haka ya zama shugabansu, amma bai kai su 3 ɗin can ba. Benaya ɗan Yehoyada mutumin Kabzeyel jarumi ne, ya yi manyan ayyuka, ya kashe ƙwararrun jarumawa 2 na Mowab. Wata rana kuma da aka yi dusar ƙanƙara, sai ya tafi ya kashe zaki a kogo, ya kuma kashe wani Bamasare mai cika fuska. Bamasaren yana da māshi a hannunsa, amma Benaya ya tafi wurinsa da sanda, ya fizge māshin daga hannun Bamasaren ya kashe shi da māshi. Abubuwan da Benaya ɗan Yehoyada ya yi kenan. Da haka ya samar wa kansa suna tare da jarumawan nan 30.
ya shahara cikin jarumawan nan 30, amma bai kai su uku ɗin can ba. Dauda kuwa ya maishe shi ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyarsa. Sauran jarumawan da suka zama 30 sun haɗu da waɗannan: Asahel ɗan uwan Yowab, Elhanan ɗan Dodo daga Baitalami, Shamma da Elika daga Harod, Heles daga Felet, Ira ɗan Ikesha daga Tekowa, Abiyezer daga Anatot, Sibekai daga Husha, Zalmon daga Aho, Maharai da Heled ɗan Ba'ana daga Neftofa, Ittayi ɗan Ribai daga Gibeya ta Bilyaminu, Benaya daga Firaton, Hurai daga ƙwarurruka kusa da Ga'ash, Abiyel daga Araba, Asmawat daga Bahurim, Eliyaba daga Shalim, Yashen daga Gimzo, Jonathan ɗan Shamma daga Harod, Abiyaham ɗan Sharar daga Harod, Elifelet ɗan Ahashbai daga Ma'aka, Eliyam ɗan Ahitofel daga Gilo, Hezro daga Karmel, Nayarai daga Arabiya, Igal ɗan Natan daga Zoba, Bani daga Gad, Zelek daga Ammon, Naharai mai ɗaukar wa Yowab ɗan Zeruya makamai daga Beyerot, Ira daga Gareb, daga Yattir, Uriya Bahitte. Dukkansu su 37 ne shahararrun sojoji. Ubangiji kuwa ya husata da Isra'ilawa, ya kuwa zuga Dauda a kansu ya ce, Tafi ka kiɗaya jama'ar Isra'ila ta Yahuza. Sai sarki ya ce wa Yowab da shugabannin sojoji su tafi cikin dukkan kabilan Isra'ila, tun daga Dan har zuwa Beyersheba, su kiɗaya mutane don ya san yawansu. Amma Yowab ya ce wa sarki, Ubangiji Allahnka ya sa mutanenka su karu har sau 100 fiye da yadda suke, har Ubangiji na sarki ya gani da idonsa. Amma me yasa sarki yake so ya yi wannan abu? Amma maganar sarki ta rinjayi ta Yowab da ta sauran shugabannin sojoji. Yowab kuwa da sauran shugabannin sojojin suka tashi daga gaban sarki suka tafi su kiɗaya mutanen Isra'ila. Suka haye Urdun suka fara daga Arowa da garin da yake tsakiyar kwarin zuwa Gad har zuwa Yaza. Sa'annan suka zo Gileyad da Kadesh cikin ƙasar Hittiyawa. Daga nan suka tafi Danja'an. Daga Danja'an kuma suka ratsa zuwa Sidon. Suka tafi Kagarar Taya da dukkan garuruwan Hiwiyawa da na Kan'aniyawa. Daga can suka tafi ƙasar tudu ta Yahuza a Beyersheba. Da suka gama ratsa dukkan ƙasar, sai suka koma Urshalima bayan wata 9 da kwana 20. Yowab kuwa ya ba sarki yawan jimillar mutanen da aka samu. A Isra'ila an sami mutane da suka isa yin yaƙi su 800,000. A Yahuza kuwa an sami mutum 500,000. Bayan da Dauda ya kiɗaya mutane, sai lamarinsa ya kada shi, ya ce wa Ubangiji, Na yi laifi kwarai a kan abin da na yi. Ina roƙonka, ya Ubangiji, ka gafarta mini, gama na yi wauta. Da Dauda ya tashi da safe, sai Ubangiji ya yi magana da annabi Gad, wato annabin da yake tare da Dauda ya ce, Tafi ka faɗa wa Dauda na ba shi abu 3 don ya zaɓi ɗaya wanda za a yi masa daga cikinsu. Sai Gad ya zo wurin Dauda ya ce masa, Kana so a yi yunwa shekara 3 a ƙasarka? Ko kuwa kana so ka yi ta gudu a gaban abokan gabanka har wata 3? Ko kuwa ka fi so a yi annoba kwana 3 a ƙasarka? Yanzu sai ka yi tunani, ka faɗi irin amsar da zan mayar wa Ubangiji da ya aiko ni. Dauda kuwa ya ce, Na shiga uku. Gara in faɗa a ikon Ubangiji, gama shi mai rahama ne, da in faɗa a ikon mutum. Ubangiji kuwa ya aika da annoba a kan Isra'ila tun da safe har zuwa lokacin da aka kayyade. Mutum 70,000 suka mutu daga Dan zuwa Beyersheba. Sa'ad da mala'ikan Ubangiji ya mika hannuwansa wajen Urshalima don ya hallaka ta, sai Ubangiji ya tsaida masifar, ya ce wa mala'ikan da yake hallakar da mutane, Ya isa, ka janye hannunka. Mala'ikan ya tsaya kusa da masussukar Arauna Bayabuse. Da Dauda ya ga mala'ika wanda yake hallakar da mutane, sai ya ce wa Ubangiji, Na yi laifi, na aikata mugunta, amma me waɗannan tumaki suka yi? Ina roƙonka,
ka hukunta ni da gidan ubana. A rannan Gad ya koma wurin Dauda ya ce masa, ka haura ka gina wa Ubangiji bagadi a masussukar Arauna Bayebuse. Dauda kuwa ya haura bisa ga umarnin Ubangiji ta bakin Gad. Da Arauna ya waiga ya ga sarki da fadawansa suna zuwa wurinsa, sai ya tafi ya tare su. Ya tafi ya rusuna a gaban sarki har kasa, ya ce, ranka ya daɗe ya sarki, me ya kawo ka? Sai Dauda ya ce, don in sayi masussukarka ne domin in gina wa Ubangiji bagadi, domin a kawar wa mutane da annoba. Arauna kuwa ya ce wa Dauda, bari Ubangiji na sarki ya karɓa, ya yi abin da yake so. Ga shanun nan domin haɗayar konawa, ga kuma itacen sussuka da ƙarkiya domin itacen haɗayar. Dukkan waɗannan Arauna ya ba sarki, ya kuma ce wa sarki, Ubangiji Allahnka ya karɓa. Amma sarki ya ce wa Arauna, a'a, saye zan yi daga gare ka da tamani, ba zan mika wa Ubangiji Allahna haɗayin konawa da abin da ban yi wahalarsa ba. Dauda ya sayi masussukar da shanu a bakin shekel 50 na azurfa, sa'annan ya gina wa Ubangiji bagade a wurin. Ya mika haɗayin konawa da na salama, sa'annan Ubangiji ya amsa masa addu'o'i saboda ƙasar, aka kawar wa Isra'ilawa da annobar. To jama'a, wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. In Ubangiji bai bayyana ba za mu ci gaba gobe, in kuma ya bayyana Allah sa mu ga fuskansa. Amma dai kamin nan sunana Lami Jinatu wanda na kawo muku karatu na yau, ina cewa mu kwana lafiya.